Sau da yawa prompts ɗin da ake amfani da su gurin gyara wani hoto da ya dishi-dishi, prompt ɗin yana canja hoton kwata-kwata. Ko kun san cewa sau da yawa idan muka yi uploading wani hoto da ya dishi-dishi muka ce AI ya fitar da clarity na wannan hoton, yana canja masa fasali ne gaba ɗaya? Zan ba da misali da incident biyu da suka faru a kwanan nan. Na farko akwai lokacin da aka kama wani ɓarawon mashin wanda CCTV ta ɗauka hoton shi, sai ya yi dishi-dishi hoton saboda CCTV ɗin ba mai tsada ba ce ba. To sai aka tura wa AI cewa ana so ya fitar da wannan hoton, sai ya fitar da hoton, amma da ya fitar da hoton sai ya fitar da hoton wani daban wanda aka kamo wani mutum wanda shi ba abin da ya yi, aka wahalar da shi. Bayan an wahalar da shi daga baya sai aka gano cewa ba shi ba ne aka sake shi. Sai kwanakin nan akwai wani abu da ake kira update da ya fita a Instagram da TikTok na tsiraicin wata yarinya, wanda shi ma aka je aka ɗauka hoton yarinyar aka je aka ba wa AI. Hoton da ya fita sai ya zamana ya fitar da hoton wata yarinyar daban, wanda da wannan hoton Allah ne kaɗai ya san bala'in da aka jaza wa yarinyar da babu ruwanta. Duk wannan fa laifinmu ne, mu waɗanda muke amfani da AI. Idan ka san baka da prompt ɗin da za ka ba wa AI ya fitar maka da hoto exact hoton da zai fita, me yasa at first place za ka ɗauka hoton ka kai wa AI? Za ka jawo wani bala'i ne da hannunka, kuma ka san idan bai yafe maka ba, Allah ma ba zai bar ka ba. Har yanzu kamar ban fahimci me AI ba. AI fa yana aiki ne da data da aka bashi. Da haka lokacin da ka bashi hoto, zai duba abin da ya fi fita a hoton na clarity, ya ɗauke shi ya fitar da clarity na ɗaya ɓangaren. To kaga idan nan ɓangaren da can ɓangaren ba ɗaya bane ba, zai fitar da wani result ne daban. Bidiyon ba na so ya yi tsayi, amma abin da nake so in gargaɗi mutane a kai shine mu kiyaye amfani da AI. AI baya making mistake. Kai da kake bashi command, kai ne mai making mistake. Idan ka bashi prompt ɗin da bai dace ba, babu shakka zai maka producing shirme wanda kuma abin a kanka zai ƙare. Allah mu kiyaye yanda muke amfani da AI. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ina so ka danna min like sannan kai sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka shafin mu ko channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing ko kuma kai follow ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.